Hi, kuna tare da ni Abubakar Awal Bashir. Yau za mu yi magana akan freelancing. Wato aka ce freelancing shine wani hanya wanda mutum zai ke yin 'yan sana'o'i online a ɗan bashi aiki ya yi a biya shi. Like misalin freelancing akwai maybe editing video, editing hoto, typing, most of ma masu typing sun fi yawa. Wani kuma assignment za a baka je ka ɗan ɗauko ko kai je ka ɗauko hoto ka zo kai uploading a biya ka kuɗin ka. To wannan ayyuka ne wanda maybe mutum yana zaune a gida bai yin komai kuma bai san da akwai freelancing ba. Wata hanya ce wadda zai yi amfani da dama ke ɗan samu, maybe kana aiki za ka iya ƙara da freelancing ka ke ɗan samun additional pay ɗinka. Wasu sun iya web design, akwai website da ake free web design da wane da sauransu. So idan ka zo kana freelancing za ka samu dama da za ka ke yin wa'innan abubuwan, ka yi a biya ka, ka yi a biya ka, ka yi a biya ka, kafin wata ya ƙare ko kafin sati ya ƙare sai ka tara kuɗi masu yawa, ko in ce kuɗi wanda za su biya maka buƙata. Suke so su yi freelancing za su iya zuwa www.freelancer.com, sai ka zaɓi category of irin aikin da kake so ka yi ko wanda ka iya, sai ka je ka register, ka ɗan rubuta bayanai. Idan ka tashi rubuta bayanai sai ka yi description mai kyau, ka ce gashi kana da experience kaza da kaza, kai aiki kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, duka rubuta a cikin biography ɗinka, bio ɗinka kenan. Duka rubuta komai da komai da experience ɗinka da kaɗan koda kanka dai, ka gane ai irin abin yawa. Yadda idan aka tashi, idan aka zo za ka ga mutane sun zo sun yi requesting a www.freelancer.com. Mutane za su zo su yi requesting cewa suna so ka yi musu abu kaza. Idan ka yi musu wannan abun, a gani a the rate of dollar ɗin da za su biya ka. Wani misali a ce zai baka $20, misali nake baka, zai baka $20. Freelancer za ka biya su $2, kai kuma kana da $18. So with that za ka kai ɗan ni developing kuɗaɗe a hankula sai ka kai ma ka samu jarin kanka, ka zama ogan kanka. So wannan shine bayani takaitacce akan freelance. A ƙarshen bidiyon nan kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora wani shiri ko kuma wani bayani yadda za ka haɓaka tattalin arzikinka tare da amfani da wayar hannu.